Sauti daga gidaje Sound Studio Kaduna. Yauwa, ka taka lafiya kalau zaki a gaishe da uban maza uban aiki. Kadara su kyauta ta ba da mamaki. ACP shugaba gaida mai kirki. Wasu mai shugaba CPS ko gatanmu. Naji yara na gari suna ta. Naji manya ma yau suna ta. ACP Usman shugaba gaida kai mai gida. CPSO shugaba ka zo ka ba mu ruwa. Muje baba, muje baba. Ɗan gidaje na doka tambarin karima. Mun tafi mun dawo, mun tafi mun dawo, mun tafi mun dawo, mun tafi mun dawo, mun tafi mun dawo. Ko da uban kaura. Usman shugaba gwanin bagai da mazan fama.
wuce dare rana. Gaida mazan fama. Shugaba ya alƙara ɗaukaka ka masoyina. Gaida mazan fama. Makiyanka alƙara tarwata su ja baya. Gaida mazan fama. Sai ta hango ka gaban su shugaba kai musu nisa. Gaida mazan fama. Ramana amsa minni 'yan gidaje roƙona. Mun tafi mun dawo. Goje uban ƙaura. Usman shugaba gwanin magai da mazan fama. Ya kawaye ka lafiya. Allah sani mai girma. Mun tafi mun dawo. Goje uban kaura. Usman shugaba gwanin magai da mazan fama. Ya kawaye ka lafiya. Allah sani mai girma. Domin neman ƙarin bayani 08039723520 na biyo gidajen waka Kaduna.